akwai shayin dai ko? Akwai shayi. Ya dan hada min shi kuma a daga min. Ka ce komai akwai. Komai akwai. To hada min zan kunna. Baran samu gurin. A me shayi? Ya ni na ce ka sa min siga ka sa gishiri. Gishiri. Gishiri kuwa. Kowa ne yana cin shayi kana jan kare. Kowa na gurbarin in su siga ka sa musu ni ai gishiri ka sa min. Ya za ka sa min gishiri a shayi saboda Allah. Kai me shayi. Kai ka ce zafi kaji dan Amma na ce ka daga mun. Amma na ce ka daga mun ko? Kai kace kana daga. Amma na ce ka daga mun. Allah malam ban da Allah yi gaba da Allah. Kawai dan tsabar rainin mutunci sai ka ce an baka abu da zafi dan ka kone mutane shikenan kawai zaka ce an sa maki shi dan rainin wayo kawai dan baka da kuɗi kawai dan ka zo ka cuci mutane dan Allah yi gaba kawai da Allah To shikenan nayi gaba. Allah yi gaba To na tafi.